kudo ka amina tambura mu je mu gidan wasa mu je maraban jaza a can akwai babban zance mu je maraban jaza a can akwai babban zance mu je maraban jaza a can akwai babban zance Kashi za ta fashe a trailer park maraban Jos Kaduna a tarayyar Najeriya gidan wasa na Sale yan Yabanya dan Ibran Kaduna inda ciyamomi 16 na garin Abuja Kano Katsina Sokoto Zamfara Bauchi Adamawa da dai sauran jihohin Najeriya suka shirya mutum mai daraja Sale yan Yabanya gagarumin rugun tsumi na musamman na cancanta wajen yaukaka al'adun Hausa a kasar Najeriya ciyamomin da waɗanda za su karrama mai girma Sale yan Yabanya shugaban gidan wasa na trailer park maraban Jos Kaduna ciyamomin su ne ciyaman bambarewa mai yan dambe da solo ciyaman lagwani masaga ciyaman Iron Body Soja ciyaman Ali SB DJ ciyaman Yaralle ciyaman Malam Yahaya dan baiwa ciyaman Muftahu Lawal Getso ciyaman Umar Mai Duma yan doya ciyaman Musbawo AK Ampara ciyaman Gamba Shege 1 ciyaman Kabiru Kamba ciyaman Abdullahi SO ciyaman Abubakar Kabala ciyaman Saidu Ai Zaria gagarumar gutsumin taron karrama mai girma Sale M Yabanyan zai gudana ne ranar Juma'a 19 ga watan Fabrairun shekarar 2022 miladiya a gidan wasansa da ke Trailer Park Mararraban Jos Kaduna a tarayyar Najeriya akwai gagarumin rugutsumin wasa sannan kuma za a ci kuma za a sha Gashi uban biki na musamman kuma mai masaukin baki Alhaji Ibrahim Musa dan kwai rana shidar ciyaman tafa